furucin baka so na faɗa miki ba a yi masu rubin sabina a tiyar ƙasa ban yi wasu tun na aje sama tun tabarya furucin baka so na faɗa maka ba a yi masu rubin sabina a tiyar ƙasa ban yi wasu tun na aje sama tun tabarya. Tabbata sun yi ƙarya tilasta akwai bambancin tsarin akushi da ƙwarya. Da shiri na ɗauki takobi na wasa kuma ya yi ƙarfi domin maƙiya a soyayya ta makar su biyo ta baya. Sona kyan gona sai taki sha hore kamar maiki na san in na aure kina cika burina maganar auren mawadda makai da ke a ina ta kwana ki kusanta da ni a soyayyar mai da ke ba ja